بسم الله الرحمن الرحيم. Masih jema menyambaki kita sama halat tawon nungui. Aku hukum di tinggal anak terkaca bayaran mereka dah menjadi syarat protokol. Jadi malah pada wakil mata pasar yang terkaca dan menjadi semua desa sama halat tawon nungui menyambaki. Jaya na Haishim ma bale itu. Jaya na apa anak Loshi, seorang menyambaki assalamualaikum. Tuh, nak kena jawab jawab ada kunci, dia kasih kunci. Benda ini apa? Macam mana akan benda itu siapa? Jangan lah, Kemudian dari syarikat kemudian pada membawa suatu menu kunjia dan sebagainya sana ini bahagia, kunjia nak jauh, maka kadang wanda yang kecil ada yang aku mau kunjia, waktu kunjia berada di rumah yang kasar, yo kunjia balik di mana, sebuda tua dia berkenan saja agni, mana dia korbanu, mana kunjia kasar dia pun, kasar masyarida, boleh mana mana. Kemana sambat atau kunci amar kata dos kunci oyang demun sejuma bulan. Anak mana ga shua kebenung sejuma kunci oyang pun dah segera sungguh demun ahatun awli dia abu ayah abu budak ya. Nabi atas ini akan bayar nazarni ta waktu akhir na ura ku hanya sadar wa kau labun dah kecik ma ICT. Apakah dalam mana sini waktu dalilin daya sa mutiara sekejap na jang hankeling amai dah hankeli bulan harkar ICT nang bawa na abu bani abu ne de dunia tersyida cewa yang jutek teling azki ma gabat ayak bulan kail sapi abenda harkar ICT sekejap sama lwa. Tetelang aziki, ko wana mai demi hidup dia di sini, demi kedua beri di sini, bayar sama lah. Nampak aku masali, muka cinta aku luar kau corona. Nang, kesan cewa, dua depan ni, kesan ni, ko nak kasuan si, ko nama amala sedih hidup si. Sabuda, kesan cewa, anda nak putar, anda nak ya, anda nak zirga zirga. Depan ni buka deh, dah esam uci kapa. Dunia sini harkar aziki. Juga ke siwa tu benda mah amatin senawan dek sama dek anci ni, kuwon dek sama dek abang dek betul dek cium mabalu ada. Yo, entegi tu kampunan sader wa MTN, B Mobile, Blue, Vodafone tu amatin kau. Benda abang dek cium sama neriba, terharke dek cium i, balu ada kau masih sini kacu maya, masih caji. Masih saya dah masih dia orang way masih canggah glass masih saya di charger ta terway waktu belak ia ada dulu aikin aku sama cuma aikin ni kau aikin itu kerudung tu dah kah siapa pun jangan hankel muka cuma tu apa benda kesini dunia tu cuma Nigeria mu pemukul ini sah nombor aman untuk kita mungkin lagi wah puna hanya cua zaman kau kepada idam bab ICT ini bab apa yang dilakui dia usahun punya dua lupa itu kan IT logo nanti cara ya ke hat logo nanti jah entah di bos johin itu untuk kedua itu untuk Lagos dit apa yang dilakui mana IT na offer kau hendak cakap macam tu yani idam bab kira email address dilakui application aku masa aku baca cikal abang kotak. Kemarin tu, dikir mampu pas senator dari ia makan alfarmare je, hati makan kasam. Aiki, aku immigration ni aku ensan dah aku nak aku, bateran dekaja kahau online portal ensan kaya application. Kaya apply, senator je, kata ramu credential tengka, saya kasih ke shortlist tu mana. Kena kuli mana ada kait ini nama aiki, saya tu curo mang acknowledgement tengka. Aiban ni betul, aiban dekaya amu cekot of mat umkuma kaya bagi segala alam.
kuma tsarin gwamnati ko shugaban gwamnati bai isa ya cusa ka ba tunda an riga an kai matsayin da aka yanke to wannan harkar aiki kenan to a hankali Najeriya tana cikin wani tsari da ake cewa open governance platform wanda a cikin wannan tsari banda corona ta zo shekarar da zamu shiga 2021 ya kamata a ce kashi 90 cikin 100 na harkokin gwamnati sun koma online wato duk wani service da kake nema misali corporate affairs commission yau zaka iya register company ka samu suna da kome da kome ba tare ka tashi ka tafi abuja ba ba tare da ma ka nemi lawyer ba to gwamnati tana son ta tura wato duk wani aiki da ka sani na sadarwa na gwamnati ya koma online ICT sai da computer ko a waya ka hau ka yi ba don wani abu ba saboda wannan yakan kawo ma mutane sauki na biyu yakan rage wato rashawa babu wani da zaka je neman alfarma a wurin su balle ce ka bashi wani abu na uku harkar ICT dinnan babu wata wani fanni wato na rayuwa da yake samar da aikin yi da aikin dogaro da kai kamar harkar ICT ko graphic designer ne kai ko internet cafe ne da kai kamar yadda kungiya take so ta bude ko duk wani harka da ka sani yanzu in ka duba yanzu da nufi wa shekara daya da suka wuce hatta harkar banki an karerewa ta an dawo da ita kusa da mutane ko ina ka je za ka ga ana POS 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 masu wannan duka ba zai yiwu ba sai ka dangana shi da wato ci gaba da samu ta harkar ICT kuma abin zai kara tunda yanzu ana tunanin cewa babban bankin Najeriya CBN ana nema a cire harkar wato lura da harkar abinda ake cewa mobile money akwai mobile banking wanda kana da account a banki zaka hau waya ka aika mun kudi ana son yanzu a habbaka harkar mobile money wanda ba ka da account a bankin ma in dai kana da lambar waya to za a biya ka zaka biya idan wannan fanni ya shigo karkara shine ake tunanin zai magance wahalar da ake yi cewa mutanen karkaran mu inda babu banki suna shan wahala na san bukar wahalar da muka sha lokacin da muka zo harkan school feeding program na ciyarwa aka ce duk mutan da za mu dauko tai wannan sai ta bu account da banki muka buga suka ce mana wallahi tallahi ba za mu daga muku kafa saboda ku jiga wani dole haka wani dole sa'ilin mata ake dauka a mota a kai su Kano su je su bude wannan a dawo in ka zo nan birni wani kila kafin idan ribar ta 500 kafin ka tafi haɗe da su ce ta je ta zaɓi kuɗi a ATM ta kashe naira 100 ko ta kashe naira 200 to ana sa a kawo tsarin da ba ma banki a wannan wayar taku ta hannu in dai kana da lambar waya to za ka biya a mota ko ce fa ne ka je a kasuwa za ka biya ta lambar waya in ka dawo a biya ka in ka hau motar haya ka biya mai mota ta lambar waya wannan irin wannan abubuwan kullum ana shiga wani sabon fanni in aka shigo wannan fannin to kuma an ƙara bude ma wata dama da mutane za su samu aikin yi na dogaro da kansu tunda wannan abin da ba zai ba sai abin da ake cewa mobile money agent banda POS irin wannan a gidanka a ɗakin ki in dai da waya kin zama mobile money agent mutum zai zo ya ba shi kuɗi ki tura masa in kina agent din wannan kamfani in ka zo kana neman kuɗi za ka zo ka same ta kawai ta harwa ma a cikin wa ka je in mutum ya insistin sai an ba shi kuɗi to shine magana da za a ce sai ka je ka nemi banki irin wannan tsari yana nan a kasashen Afrika ba ma kasashen Turai irin su Kenya wannan wani company da ake ce masa Safaricom sai da aka kawo a Kenya kudaden da ake zirga zirga da su ta wannan hariyan waya sun kusa ninka kudin da mutane suke ajiyewa a banki kuma ya zo ya kawo sauƙin cinikayya da sauransu to da aka irin wannan abubuwa ne ya sa muke dagewa a kan cewa duk da kalubalen da ake samu mutane ba su fahimta ba lokacin da muka bude ICT center guda 9 muka ce mutane su je su yi jump training mutane su je su cika harkar immigration mutane su je mu mun san adadin wato mutane na Burniwa ko na Kaugama da suke applying online na harkar daukan ma'aikata kafin a kawo wannan centers da kuma lokacin da muka ce an kawo su shi yasa muka ƙara mai da hankali akan cewa za mu yi famanan na dindindin wanda yanzu mun fara guda 3 cikin shekarar da zamu shiga watakila za mu ƙara guda 3 yanzu mana akwai permanent ICT center masu zaman kansu kuma na mutane ne ba nawa ba ne
a matsayina na sanata zuwa zan nemi alfarma as consultancy project a zo aka fa mutane irin wannan abubuwan kungiyoyi irin wannan daga baya wannan abubuwan wanda ya nuna cewa zai iya ku za ku karbi wannan abubuwan ku manajin dinsu a tafiyar da su domin a samu wa mutane abin da za su yi kuma a samu ci gaba ko harkar ilimi da kuke gani yanzu rigimar da ake yi ta ilimi ba magana bane na abubuwa ko na abin nan magana ne na malaman makaranta duk ajin da za ka yi idan ba malamin makaranta ingantacce to bata lokacin da kake yi idan muna da malamin makaranta mai kyau a yanda muke a zonan dinnan sai a koyar da mu kuma dauke da shi amma ko air condition zaka sa a aji ka sa yara guda 10 ka takaita in ba wanda zai koyar da su ko kuma koyarwa babu inganci to kaga an samu akasi kuma kowa ya san din Najeriya muna da matsala ta malaman makaranta shi ma harkar ICT wasu jihohin sun yi nisa har da jihar Jigawa a samu hanyar da za a sa na'urori a azuzuwa yadda malami ɗaya daga Dutse sai ya koyar da ba azuzuwa ba makarantu daban-daban suna ganin su yana ganin su kuma ana muhawara kuma wannan ne kadai zai kawo solution din da ake nema saboda ba za ka ce in ana da gidi na malamai 250 a jihohin nan guda shida za ka yi training malamai 250 a cikin shekara ɗaya ko shekara biyu ba zai yiwu ba saboda in ka karanta physics ko mathematics ko english kana da degree ba automatically za ka zama malamin physics ko mathematics ba shi koyarwa wani fanni ne daban wanda in dai ana son ya yi tasiri sai ka burkunin training na malami kuma mun tuni mun watsar da harkar teacher training college dinmu shi yasa wannan gidin ya zo samu shi ma cikin yardar Allah ana tunanin kamar yadda ake irin su India ICT dinnan shine zai kawo solution da za a ce an samu malamai kalilan kuma suna koyarwa a makarantu da dama ko a zuwa da dama to a takaice kamar yadda na faɗa ni ba masani bane ba karatun ICT nayi ba zan shiga zurfi irin na yanda yayana Hashim Ubale akan abin da aka bashi karanta ba zan takaita a nan ina muku fatan alheri Allah ya taimaki wannan kungiya kuma ku ci gaba da kokari ita kanta nasarar da wannan kungiya ta samu yana da nasaba da amfani da suke da hanyoyin sadarwa suna fadan abubuwan da suke a kullum kana ganin yau an yi kaza yau an yi kaza yau an yi kaza ka ga maka a kawo wani abu na kungiyar heyu ka san suna yi kuma suna fada suna cikawa Allah ya saka da alheri Allah ya karfafe ku wanda kowa ya zo wurin nan lafiya Allah ya mai da kowa gida lafiya nagode